Ƙungiyar ƙwallon ƙafar jami'an 'yan sanda ta jihar Kano ta doke abokiyar karawarta ta Kano da ci 4 da nema. So gaman jini. Matashin da ya tattaki daga garin Bauchi zuwa garin Kano don ya ga jaruma Aishatu Humaira yanzu haka yana kwance a gadon asibiti. Barkanku da zuwa tashar mu ta Inganci TV. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar kun ɗora. A yau kimanin makonni 2 kenan da wani matashi ya yi tattaki daga garin Bauchi zuwa garin Kano domin kawai ya gana da fitacciyar jarumar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood wato Aishatu Humaira. Matashin dai ya bayyana yadda yake tsananin son jaruma Aishatu Humaira da kuma yadda yake jin daɗin wakenta. Hakan ya sa ya yi tattaki tun daga garin Bauchi ya zo garin Kano domin ya gana da ita. Sai dai cikin akasi har tsawon makonni 2 da ya ɗauka a garin Kano bai samu damar ganin jarumar ba, inda yanzu haka dai matashin yana ta gararan ba a titin Zoo Road da ke nan jihar Kano. Lokacin da matashin ya tira a garin Kano dai ya zo fes-fes da shi gwanin sha'awa da kayayyakinsa, sai dai zuwa yanzu ya rasa kayayyakin ma da ya zo da su. A tattaunawarsa da gidan tibin dokin karfe a jiya ya bayyana musu cewa da izinin iyayensa ya taho garin Kano domin ya gana da sahibar tasa, sai dai har yanzu bai samu ya gana da ita ba. Kwatsam a yau kuma sai muka samu labarin matashin ya faɗi, an ga farin ruwa yana fita daga bakinsa, wanda hakan ya sa tuni aka garzaya da shi asibitin Murtala da ke nan jihar Kano. A wani labarin na daban kuma ƙungiyar hukumar ƙwallon ƙafar jami'ar 'yan sandan jihar Kano ta lallasa takwararta ta Kannywood da ci 4 ba ko ɗaya. A wasan da suka buga na sada zumunta a yau a filin Sani Abacha Stadium da ke nan garin Kano. A 'yan kwanakin nan dai hukumar 'yan sandan jihar Kano tana ta buga wasanni da jami'ai daban-daban, inda 'yan kwanaki da suka gabata sun yi kwallo da tubabbun 'yan daba, sannan suka zo suka sake yin wani kwallon da jaruman TikTok, inda a yau kuma suka sake buga wani wasan tsakaninsu da jaruman Kannywood wanda suka lallasa su da ci 4 ba ko ɗaya. Ana buga wannan wasa ne dai da nufin samar da zaman lafiya tsakanin al'umma da karkato da hankalin matasa kan wasanni, madadin su je su ta mai da hankali a bangaren daba da faɗace-faɗace. Kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.